yawa assalamu alaikum wannan shine line da zaka shigo daga nan hatiti sannan wannan makocin gidan ne wannan kuma shine fuskar gidan shine fuskar gidan wannan wannan kuma shine na gaba sa wannan kuma shine line da ya cikin unguwa yawa wannan shine soren gidan shine soren gidan wannan shine soren gidan wannan wannan kuma shine tsakar gidan wannan daki ne na farko gashi wancan kuma daki ne na biyu gashi wannan kuma daki ne na uku shi ma gashi shine daki na uku wannan kuma wani dan lungu ne haka gashi nan shi ma sannan wannan kuma shine kitchen din gidan wannan shine kitchen din gidan wannan kuma shine ban dakin gidan gashi yawa wannan shine dai sauran yawa kofa fita wannan kuma wata rijiya ce wannan shine tsakar gidan yawa gashi yawa yawa wannan shine tsakar gidan lungun nan da na gaya ma wannan kuma shine saboda kasancewar duhu dakunan ba su dauku ba da yamma ne amma dai tabbas wannan shine dakunan yawa wannan shine hanya fita a fito daga cikin gidan kenan wannan wani layi ne da yake kallo gidan a bangaren arewa wannan kuma bangaren gabas kenan shine zai sauka titin wannan na mai dile wannan duk makotan gidajen ne haka wannan kuma shine gaba kadan sai masallacin juma'a gashi nan masha Allah